wai me zaka ce da mutanen da ke kokari su ba su da buri da ya wuce suna mutane asiri? Duk mutumin da ya tona wani asiri akan wani abu da yake aikatawa, manzo Allah yace ba zai mutu ba shi sai na aikata wannan abu, ko uban waye ya ajiye wannan. Gaskiya ne, amma malam wasu takama suke yi da tona mutane asiri. Dan takamar ka tona mutane asiri a Facebook, in takamar ka tona mutane asiri a irin duk wayannan kafofi na yada labarai, to ga fili ga mai doki. Amma ka sani zancen da baya ƙarya, asdaqun nasu lahajatan, ya faɗa ya ce ba za ka mutu ba sai kana aikata wannan, wallahi kuma sai ka mutu kana aikata. To Allah ya sa mu dace malam, to ku kun ji. Sarki gani na zo sarkin kwamitin Argungu, si zamani a YouTube channel in kana san shaɗi je ka kalla. Sarkin kwamitin Argungu, si zamani a YouTube channel. Sarkin kwamitin Argungu, si zamani a YouTube channel. Ku danna subscribe domin samun sababbin shirye-shiryenmu cikin sauƙi. Sannan ku danna ƙararrawar sanarwa don sanar da ku da zarar mun ɗora bidiyo.